Yawa. Adadi sauti ya tashi. Gida ya ci zaɓe abba. Alƙadarin waka zai bai. Gida ya ci zaɓe abba. Gida ya ci zaɓe abba. Gida ya ci zaɓe abba. Na ga ƙaryar lekan gamba. Gida ya ci zaɓe abba. Jawo na alƙalami sa gamba. Gida ya ci zaɓe abba. Wani ƴan Kano ka daga ya tsaba. Gida ya ci zaɓe abba. Mun ga ƙaryar dodon koɗi. Gida ya ci zaɓe abba. Yan zaman falo a yi tadi. Gida ya ci zaɓe abba. To akwati kawai girman ka. Gida ya ci zaɓe abba. To yanzu idan kuka ɗau sauran jam'iyyu kuka auna dan Allah dan annabi suna da mutane nagartattu kamar waɗannan haka kawai hayaniyar kama ne kawai fake din wa zai auna yanzu ka ɗau dutse ka ce nauyinsa ɗaya da auduga wa zai baka bayan annabi Dawun gashi ana ta miti felin diye ai saura confusion Allah ya sawaye daga confusion aka babu promotion